mun daɗe industry wasunmu suna samun damammaki mu kuma ana ganin mun samu abin da za mu ci gaba cutuwa muke yi saboda waɗanda ake ba mukaman ba waɗanda suka san abin da ya kamata bane su waiwaye al'umma kansu suke yi wa daga su sai waɗanda suke tare da su yaransu su ma waɗanda aka bawa yanzu kuna da yakinin kansu za su yi wa ba to wa suka taimaka su faɗi wanda suka yi wani abu barin gaya ma tun da aka kafa industry mutum biyun nan su ne suka samu dama a industry suke cikin industry suka yi wa mutane wani abu daga rarara sai Abdul Ahmad in ma buɗe ma baki in ma magana su yi kokari ina gaya ma sai na faɗa ma fito da tsari na cewar za su kai wannan masana'anta zuwa yaushe kuma ni dai har yau ban ga wani a industry wanda ya samu wani mukami mu gani a ƙasa mai suka fara tunanin yi wa masana'antar nan mu za su gaya mana siyasa ne ko za su gaya mana kamfen ba da mu ake su suna wani lokacin ma suna kwance mu za a ɗora akan mota mu sai da ranmu gagagau ana kaɗa mana gangi muna tafiya yawan kamfen ɗin kuma an je an karɓo mukaman ba abin da suka ɗauko layi da za a taimaki masana'antar daga su sai kansu sai an magana ai sai